duk wanda kunama ta harba in dai ka samo kyankyaso kana fasa shi kana ɗaga ruwan ta tafi kenan, haka magani ne. Gyaɗa wannan kwaruri ɗin nan gujiya yau aka zo dafa ta a gidanka aka dafa ta ruwan dahuwar sai ka tsiyaya ka sha, gobe ko jibi aka sake yi ka tsiyaya ka sha, gobe ko jibi aka yi ka tsiyaya ka sha, to tsawon wata 12 ba dai miciji iya saranka ba. Kaga ya saka abu sani ne ba a yi ba. In ka dubi turgunnuwa ita ce ake ce da ita lalo, kaga ana bi tana da 'ya'yan nata sai ka gansu kamar irin na alayyahu. To in ka san yadda ake mata ka haɗa ka ci, dan dai a ce kana nan miciji yana tsallake a cin ya gota ka tsallaka jansa sai ya mutu, amma kowa wuce ake bai sanya ake ba. Kuma dukkaninmu nan kowannen mai yana ɗauke da magani na miciji kasadin, duk wanda miciji ya sara kai masa wannan abun ba za a yi minti 5 da dafin ba, kowa yana da shi ana. Shine makala ƙasa haza ba dila, ba abin da Allah halitta wato a banza, komai da hikima a cikinsa. Faƙina azaban shine amfanin tunani, dan an gama an san akwai mu kuma da muna neman tsari a gunka, tsare mu daga azabar wuta. Sai ce rabbana innaka man tudkhilin nar, ubangiji duk wanda ka shigar da shi wuta lil khuludi fiha, dan dawwama ba dan gashi ba. Akwai wanda za a shiga a yi masa gashi, inda asibiti ake gashi a gaɓoɓi, to sai a je a yi mutum wanka sai ta wanke zunubin kaf, dan ba ta cin mutum zunubi take ce, in ta cinye zunubin kaf sai a fidda shi a yi masa wanka sai a shigar da shi aljanna. Mu ko wannan Allah ba ma fata, so muke ko rurinta Allah ba ma fatan mu ji da sa mu cikin la yasma'una hasisa, sai ta wanke mutum tas, shikenan sai a fidda shi shikenan. Akwai ran da za a zo kofar jahannama sai dai iska ta dinga kada ta bam ba kowa ciki, amma wanda duk aka sa shi a wuta dan dawwama ya ce faƙar aka zai taho, Allah ka wulakanta shi a hanta ku gayatar ihana, ka yi masa wulakanci ƙarshen wulakanci. Mutum zai dawwama a wuta kunnensa ya ce iksa ufi hawa la tukallimuni, Allah kiyaye mu.